تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله زام دورا أكن درسمنا تفسير القرآن من جرما أتكين سورة فاطر كراتم منجيا منكوانا كرشان آية 28 bayanai da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ga game da dangin halittu daban-daban. Abin da ya shafi tsirrai Allah ya yi su dangi-dangi nau'i-nau'i. Idan shinkafa ce ba kala ɗaya ba ce, wannan shinkafa ce, wannan shinkafa ce, wannan shinkafa ce, amma darajar wannan shinkafan ya ɗara na wannan. Idan duwatsu ne haka Allah ya yi su nau'i-nau'i. Wa minan nasi wa dawabi, Allah ya ce to haka mutane da dabbobi. Allah ya halicce mu daban-daban, harshe daban-daban, fata daban-daban, yanayin halittar daban-daban, wani dogo wani gajere. Wa dawabi Allah ya ce haka nan dabbobi wal an'ami da kuma dabbobin gida, muktalifun alwanuhu kazalik. Su ma laununukansu ya saba kamar yadda waɗancan na baya da muka ambata su ma suka sassaba. Innama yakhshallaha min ibadihi ulama. Allah ya ce iyakar waɗanda suke tsoron Allah daga cikin bayinsa su ne waɗanda suke malamai. Mun yi bayani game da abin da ya shafi malantar da ake nufi cewa malamai su ne masu tsoron Allah. Mujahid yake cewa innamal alimu man khashiyallah. Iyaka wadda ake cewa malami shine wadda ya ji tsoron Allah, mai tsoron Allah. Shi tarin karatu wani abu ne daban. Duk ta inda kaga Allah ke sukan Yahudawa game da abin da ya shafi rayuwarsu da mummunar hanyarsu, suna da ilimi. Matsalar da suka samu shine ba su aiki da iliminsu. Mujahid ya ce malami shine mai tsoron Allah. Mun yi bayani game da hanyoyi da malamai ko ɗaliban ilimi ya kamata su bi domin samar ma kansu tabbatuwa a bisa wannan ni'ima da Allah subhanahu wa ta'ala ya ni'imtar da su shi. Riba mafi girma da ɗalibin ilimi ko malami zai samu a harkar karatu ko ilimi shine tsoron Allah. Domin tsoron Allah ai dama shine gaya, shine matuƙa, shine abin da ake bukata a cimma duk cikin abin da ya shafi neman ilimi. To mutum ya zama mai tsoron Allah shine yayi nasara a neman iliminsa. Bayi samuwa a ce mutum ya zama mai tsoron Allah har sai idan ya nemi iliminsa don Allah. Idan ma akwai wata manufa da ta sa kake neman ilimi ba neman yardan Allah ba, to ka gyara niyyarka domin ka ribaci iliminka duniya da lahira. Yana daga cikin hanyar da mutum zai samu tabbatuwa a harkar ilimi har ya kai zuwa ga mai tsoron Allah shine aiki da abin da yake karantawa, aiki da abin da yake koya. Idan mutum bayi aiki da iliminsa to kaga ba a samu nasara a cikin neman ilimi ba. Idan mutum yana neman ilimi kuma yana aiki da ilimi kuma ya kyautata niyyarsa a wajen neman ilimi, to na daga cikin abin da zai taimake ka wajen samun tabbatuwa
a harkar ilimi da tsoron Allah shine tsayawa akan abin da ka sani. Kad ahsana man intaha ila ma sami'a, kar ka zarce abin da ka sani, kar ka sa baki cikin abin da baka da ilimi a kansa. Wala takfu ma laysa laka bihi ilmu, kar ka sa baki akan abin da baka da ilimi akai, ka takaita akan abin da ka sani, ilimi zai yi albarka. Kar don ana tattauna wata matsala wadda kai baka da ido a cikin matsalar, baka da masaniya akan matsalar, ka ce dole kai ma sai ka sa baki a cikin abin da ake tattaunawa. Ka tsaya ka saurari mai malamin sunna za su faɗa game da matsalar sai ka kawo. Yana daga cikin hanyar tabbatuwa a harkar ilimi da tsoron Allah shine ɗalibin ilimi ko malami ya zama yana da abun yi. Mun karanta ayoyi na alkur'ani da Allah ya tabbatar da dukkan manzannin Allah suna tafiya kasuwa neman na kansu. So babu dalili wani zai rungumi harkar karatu shi ya naɗa kafa yana jira a taimake shi. Yana daga cikin abin da larabawa kafiran ƙurayshawa suka dinga sukan annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da shi shine yawan zuwa kasuwansa da neman kuɗinsa. وقالوا ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق لولا أنزل إليه ملك فيكون معه نذيرا. وقالوا سكتي ما لهذا الرسول ميكي قولنا منزون معنا wannan wani irin manzo ne ya akulu ta'ama yana cin abinci wa yamshi fil aswaq sannan yana tafiya kasuwa neman kuɗi. Suka ce wannan wani irin manzo ne, kenan ya nuna annabi sallallahu alaihi wasallam ai ba zama yayi ba. To ba yadda za a yi ka ce kai za ka bi tafarkinsa kai kuma ka zauna. Shi yasa akwai laccocin da muka yi game da neman na kai. Mun yi ba a sunna sai da sana'a, mun yi komin gatan mutum ya nemi sana'a, mun yi laccoci game da abin da ya shafi neman na kai. Ba tafiyar sunna bace a ce ka naɗe kafa kai kana jira a taimake ka. Ba tafiyar sunna bace ka ce kai ka naɗe kafa kana jira a taimake ka. Kai kanka kana da haƙƙi a kanka, 'ya'yanka suna da haƙƙi a kanka, iyalanka suna da haƙƙi a kanka, addininka na da haƙƙi a kanka, 'yan uwanka da iyayenka suna da haƙƙi a kanka. Dole ka tashi ka nemi abinda za ka tsare mutuncinka, ka tsare mutuncin iyalanka, ka taimaki addininka, ka yi hidima ma al'ummarka. Jama'a muna fahimta? Saboda haka kowane matashi ɗalibin ilimi ya tashi ya tsaya, kuma karkare na sana'ar da za ka yi, karkare na. Da yawa idan mutum ya kai wani mataki a ustazanci sai kaga yana ɗauka kamar ya fi ƙarfin abu kaza da abu kaza. Saboda haka idan mutum ya haddace ƙur'ani ya je ya shiga musabaka an buga da shi, to sai ya dinga ganin shi ya fi ƙarfin ya tuka keke nafe. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne? Ko ya fi ƙarfin shi ya yi a caɓa? To kai da ka kwan a ciki. Jama'a mun fahimta? Saboda haka kowa ya tashi ya nemi ilimi don Allah, ya yi aiki da iliminsa, ya kuma kare mutuncin iliminsa. Jama'a muna fahimta? Amma karka yarda kana ɗalibin ilimi ko kana malami, yau a ganka a ofis ɗin wancan, gobe a ganka a falon wancan, gobe a ganka a ofis ɗin wancan, jibi a ganka a zauren wancan. Wannan ba za ka yi kima ba, kuma karantaswarka ba za ta yi kima ba. Kuma ba al'ada ba ce ta ɗaliban ilimi, kuma ba al'ada ba ce ta malamai. Allah ya samu dace. To yau za mu tashi a farkon aya ta 19 to sai Allah ya ce innal ladhina yatluna kitaballahi wa aqamus salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan yarjuna tijaratan lan tabur liyuwaffihim ujurahum wa yazidahum min fadlihi innahu ghafurun shakur. Allah madaukakin sarki yace innal ladhina yatluna kitaballahi,
Allah ya ce lallai waɗanda suke karanta littafin Allah suke tilawan alqur'ani wa aqamus salata kuma suka tsayi da sallah. Kaga karanta alqur'ani wani abu ne daban, tsayi da sallah ma wani abu ne daban. To wani ba su haduwa da alqur'ani in ba a cikin sallah ba yi da lokaci da zai dau alqur'ani ya karanta. Karatun alqur'ani da zaka yi a cikin sallah baya dauke maka umurni da Allah ya maka naka karanta alqur'ani, domin abubuwa ne guda biyu. Utlu ma uhiya ilayka min alkitabi, sai ce wa aqimis salam. Inna as-salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar wa ladhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Allah ya ce watlu ma uhiya ilayka min alkitabi, kayi tilawar abinda muka maka wahayinsa na littafin Allah. Sai Allah ya ce wa aqimis sala, sannan ka tsaye da sallah. Kaga abubuwa biyu. Utlu ma uhiya ilayka min alkitabi, yi tilawar abinda muka saukar maka na littafin alqur'ani. Sai Allah ya ce wa aqimis salata, kuma ka tsaye da sallah. Kaga karatun alqur'ani wani abu ne daban, kuma yin sallah wani abu ne daban. So abinda kake karantawa na alqur'ani a cikin sallah bayi wadatar da kai daga karanta alqur'ani a ce kai ba sai ka karanta alqur'ani ba. To anan ma Allah madaukakin sarki yace innal ladhina yatluna kitaballahi, lallai waɗanda suke karanta littafin Allah wa aqamus salata kuma suka tsayi da sallah. Kai kokari alqur'ani ya zama yana da lokaci na musamman a rayuwarka. Ka yi ƙoƙari a cikin shedul naka alƙur'ani ya samu lokaci. A tsarin rayuwarka ka yi duk yadda za ka yi alƙur'ani ya samu lokaci a rayuwarka. Wata garaɓasa ce da ba irinta. Annabi ya ce duk harafin da ka karanta na alkur'ani za a baka lada 10, duk harafi ɗaya. Alkur'ani maganan Allah ne. Ba wani littafi a bayan ƙasa da Allah ya taɓa saukar da shi wadda darajarsa ta kai alkur'ani. Alkur'ani ya zama yana da lokacinka. Kar a ce abinda ya rage na lokacinka shine alkur'ani ke da shi. Wani idan ya shiga sabgoginsa to bai da lokacin qur'ani. Abinda ya rage na rara to shine qur'anin zai iya samu. To abinda ya kamata kuma a ce alkur'ani yana da lokaci na musamman a rayuwarka, yadda cin abinci ke da lokaci na musamman a rayuwarka. Idan baka iya karanta alkur'ani baka tashi ka koya, ka tashi ka koya. Kar ka mutu baka iya karanta alkur'ani baka ji kunyar Allah ba. Allah ya saukar da alkur'ani, alkur'ani nan maganansa ne, shine mahaliccinka, kuma ya saukar da alkur'anin nan ne har da kai, domin ya saukar matalikai ne baki daya. A ce ka koma ran da za ku haɗu da shi baka iya alkur'ani ba, baka kyautata ba, baka yi makanka adalci ba. Alkur'ani kuma yana ceto. Kai dukka haɗura da wannan. Wadda bai iya ba ya tashi ya koya, ya tashi ya koya. Wadda ya iya ma ya ci gaba da koya, domin ilimin muka yake da shi daban-daban masu albarka. Ilimin muka yake dauke da shi daban-daban masu albarka. Saboda ka karkana da kafa ga barin alkur'ani. Karka ga kawai yanzu to tun da ka iya karantawan shikenan ka tsaya a wannan matakin. A'a, akwai malaman qur'ani wadda in ka je gaban su sun dinga karanka da ilimin alkur'ani. Wadda bai iya ba ya tashi nemi alkur'ani. Wadda bai iya karanta alkur'ani bai tashi nemi alkur'ani. Za ka yi nadama da ɗan da na sani na rashin sanin ilimin alkur'ani, na rashin sanin alkur'ani duk ran da za ka bar duniyan nan. Allah ya ce innal ladhina yatluna kitaballahi, lallai waɗanda suke tilawar littafin Allah. To wadda bai iya ba shi ya isa yi tilawar littafin Allah?
wa aqamu salata kuma suka tsaida sallah, sun karanta littafin Allah sun tsaida sallah, wa anfaqu kuma sun yi infaki, sun taimaka, sun ciyar mimma razaqnakum, Allah ce daga abin da muka azurta su da shi, sirran wa alaniya, a fili, a sirrance da kuma a bayyane. Maslaha takan sa a yi infaki a bayyane saboda ba da darussa, domin wani bayi iya fahimta sai an karar da shi. Duk inda Allah ya zo magana akan taimakawa, ciyarwa, to Allah sai ya ce a sirrance ko a bayyane. A sirrance shi Allah ya fi so, shi ya fi daraja abin Allah, amma akwai maslahar da takan sa a yi a bayyane domin a karantas da waɗanda su ma da su yi yunkuri. Wa anfaqu mimma razaqnakum sirran قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلال. الله يتشوى قل لعبادي كجيا مباينا كي منزل الله صلى الله عليه وسلم وقل لعبادي الذين آمنوا كفتا مباينا ودسكي إيماني yuqimu salata, Allah ya ce su tsayi da sallah. As-salatu imaduddin, kar ka zama cikin masu wasa da sallah. Wa yunfiku kuma su dinga infaki, suna ciyarwa, suna taimakawa mimma razaqnahum daga abinda muka azurta su da shi, sirran wa alaniya, a sirrance da kuma a bayyane. Min qabli an ya'ti yawmun la bay'un fihi wala kilal, Allah ce kafin wani ini ya zo musu wadda a wannan wunin ba saye ba sayarwa, kuma babu nuna soyayya da ƙauna, balle mai ƙaunar ka ya taimake ka. Saboda ka wurare da yawa idan Allah ya zo maganin infaki sai ya ce a sirrance kuma a ɓoye, kuma Allah sai ce wa anfaqu mimma razaqnakum, su yi infaki daga abin da muka azurta su da shi. Ita wannan dukiya da kake ganinta ko a hannun wa ka ganta, Allah a Qur'ani ya ce kuɗi na ne. Wa atuhum min mali llahi alladhi atakum. Allahu akbar. ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء إن أردنا تحصنا لتبتغوا عرض الحياة الدنيا ومن يكرهن فإن الله من بعد إكراههن غفور رحيم. Allah ya ce wa atuhum min malillahi alladhi atakum, Allah ce ku basu daga dukiyar Allah da ya baku. Wa atuhum min malillahi, Allah ce ku ɗiba daga kuɗin Allah da yake hannunku ya baku ajiya, Allah ce ku basu. Ciyarwa, taimakawa, amfani da dukiya, wato wata ƙofa ce da Allah ya buɗe, wadda aka buɗe zuciyarsa, wallahi shine kawai yake kallon wannan ƙofa. Kamar wani mashiga ne da aka yi dandaso, aka yi layi, ana ture-ture za a shiga, sai aka buɗe wani backdoor mai kuɗi, sai aka ce zo ka bi ta nan. Duk wadda aka ba shi kuɗi haka aka mishi. Sai dai in ya ce a nima layi zambi, to shi kenan sai ya tsaya a layi. Jama'a mun gani? Allah ya ce ku ba su daga dukiyar Allah da ya ba ku ajiya, daga dukiyar Allah da ya ba ku ajiya. Misalin ciyarwa da dukiya da yake hannun ma'abucin dukiya, mun taɓa buga wannan misali. Kamar wani mai kamfani ne ko wani mai gidan mai ne, misali yana da gidajen mai mallakarsa, sai ya ce wa manajansa, duk ɗan uwanka na jini idan ya zo ka bashi lita 5 kyauta. Duk wanda ka bashi lita 5 kyauta, kai ma kana da lita 5 kyauta. Idan wani a anguwanku ya zo, shi ma ka bashi lita 5 kyauta.
idan ka ga wani wadda ba yi da hali ya zo shi ma ka bashi lita 5 kyauta, in dan acaba ya zo ka bashi lita 5 kyauta, in ka ga mai nafef ya zo shi ma ka bashi lita 5 kyauta. Ya lissafa waɗanda za a ba su kyautar lita 5 da waɗanda za a ba su 10, amma kuma duk wadda ka bashi 5 ɗin kai ma kana da lita 5 naka. Yanzu man da yake gidan man nan in duk ya ƙare a rabarwa, manaja yana da asara? Ta shafe shi? Shi ai rabawan ma gaba ta kai shi, tunda duk lita 5 da ya bayar shi ma na da lita 5. Wallahi haka ciyarwa yake, wallahi haka ciyarwa yake, sai dai kawai in Allah bai buɗi zuciyarka ba. Wallahi haka ciyarwa yake. Kaga yanzu wannan manajan ai shi zai yi ta kokari yana dan lallekawa ne, ko ma zai ga wani dan ataba tunda yana zuba mishi shi ma akwai nashi. Jama'a kun fahimta? Yanzu in wannan man ya kare a gidan mai, shi manaja yana da asara a ciki? Ina ajiya dama aka bashi, amana aka bashi ya kula da shi. Wallahi haka ciyarwa yake, haka ciyarwa yake. Kamar babban ɗan kasuwa ne da yake da manyan sto na shinkafa ko masara ko duk wani abu da za a yi amfani da shi, sai ya ce to duk wanda ya zo nan ya nemi a taimake shi, ka bashi buhun shinkafa 5, kai ma ka ɗauki 5 ka ajiye. Duk wanda ka bashi 5 kai ma kana da 5. Yanzu manaja kan ba zai yi ta ƙoƙarin jama'a su yi ta zuwa ba ne? Saboda shi ma gwargwadon zuwansu yana ba su gwargwadon abin da zai samu. Yanzu idan ya ba da sto ɗin nan duka, manaja ya yi asara tun daga nashi a ƙasa? Jama'a mun fahimta? To haka ciyarwa yake. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce 3 uqsimu alaihinna wa uhaddithukum hadithan fafazuhu. Annabi yace akwai waɗansu abubuwa guda 3. Annabi yace zan rantse muku da Allah har abada ba za ku taɓa ganin saɓanin haka ba. Ma naqasa malu abdin min sadaka. Annabi yace dukiyar wani bawa bata taɓa tawaya saboda sadaka da taimakon jama'a. Wai a ce taimako yake yi, wai taimakon ne ya karya shi. Annabi ya ce zan rantse da Allah haka ba zai taba faruwa ba. Zai faru? Zai faru ba zai faru ba. Mai bayarwa baya rasa, mai bayarwa baya rasa. Ma naqasa malu abdin min sadaka. Dukiyar bawa bata taba tawaya ba. Annabi ya ce saboda sadaka da kuma taimakawa bayan Allah. Mun karanta hadisin Bukhari, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sashi da suka fifita akan sashi, ai waɗanda suke wadata ne, wadda suke da wadata ne, waɗanda suke ciyarwa daga raran dukiyansu. Waɗannan da ba su da shi suka gaya ma annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewa 'yan uwanmu masu dukiya sun kwashe lada duka sun bar mu, duk abin da muke na ibada tare muke, su kuma suna da dukiya suna taimakawa da dukiyarsu, mu ba mu da ita. Annabi ya ba su waɗansu ayyuka da in sun rike yace za su risko waɗanda suka sha gabansu na bayansu ba za su kamo su ba. Masu kuɗin da suka ji su ma sai suka zo suka fara waɗannan ayyuka da annabi ya nuna musu, suka sake komawa suka gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk tasbihi da kace mu yi, tahalili, tahmidi, duk ayyukan alkhairin da ka nuna mana su ma mawadatan nan sun zo sun fara yi. Annabi ya ce ku yi haƙuri, zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Jama'a mun fahimta? Idan Allah ya baka dukiya, idan Allah ya baka dukiya, babu wani abu da za ka yi ka ji ɗanɗanon dukiyan da zaƙin dukiyar kamar ka taimaki jama'a, kamar ka taimaki jama'a da ita. Annabi ya ce duk wayewar gari Allah kan saukar da waɗansu mala'iku guda biyu su yi addu'a wa mutanen duniya. Mala'ikan farko yakan ce Allahumma a'ati munfiqan khalafa. Allah duk wanda ya ciyar ya taimaka, Allah ka mai gurbin abin da ya taimaka da shi. Ɗayan sai ce Allahumma a'ati mumsikan talafa. Allah duk wanda ya rike ya ƙi ya taimaka, Allah ka talafar da abin da ke hannunsa. Addu'an za ta karbi ko ba za ta karbi? Za ta karbi. Za ta karbi.
wani ya zo ya tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam, ayyun nasi ahabbu ilallah wa ayyul a'mali ahabbu ilallah, a cikin ayyuka, a cikin mutane wa Allah ya fi so, ayyuka wani aiki Allah ya fi so. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ahabbun nasi ilallahi anfa'uhum linnas. Mutumin da ya fi soyuwa abun Allah shine wadda ya fi amfanar da mutane. Wa ahabbul a'mali ilallah, mafi soyuwan aiki a gun Allah, annabi ya ce sururun tudkiluhu ala muslim, shine farin ciki da ka shigar ma wani musulmi. Ba sai ya ce maka Allah ya saka da alkhairi ba sai ya maka addu'a ba. Annabi ya ce abinda ake bukata ya ji daɗin abinda kamai ya ji daɗi, annabi ya ce to ka sha kwana. Sururun tudkiluhu ala muslim, farin ciki da zaka shigar ma wani musulmi. Au takshifa anhu kurba, annabi ya ce ko kuma ka yaye mishi wani damuwa da yake ciki. Au taqdiya anhu daina, ko ka biya mai bashi, wani bashi yayi nauyi a kansa, ya hana shi sakat, baya jin daɗi, to ka je ka biya mishi wannan bashi. Au taqdiya anhu daina, au da anhu ju'a, annabi ya ce ko kuma ka kori yunwa ga barinsa. Idan ka dubi duk abin da annabi ya lissafo, galibinsu duk kuɗi ne zai yi a wannan aiki. Koren yunwa ba da kuɗi za a kore ta ba, biyan bashi ba da kuɗi za a biya ba, yaye mishi wani bakin ciki da takaici da yake ciki, to annabi ya ce irin waɗannan ayyuka su suka fi soyuwa a gunga. A wani hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man nafasa an mu'minin kurbatan min kurbi duniya nafasa Allahu an kurbatan min kurbi yawmil qiyamah. Duk wanda ya daga ma wani musulmi wani takaici a duniyan nan, wani damuwa, wani bakin ciki da yake ciki, sanadiyarka sai bakin cikin ya tafi. Yanzu akwai wadda ba shi da lafiya, magani aka rubuta mishi, takaddan tafi sati a hannunsa bai sayi maganin ba, da yawa. Man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabid duniya, annabi ya ce duk wanda ya yaye ma wani mumini wani damuwa daga cikin damuwoyi na rayuwar duniya, nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyama, shi kuma Allah ya lamunce mishi zai yaye mishi wani bakin ciki daga cikin bakin cikin da ake fuskanta a ranar alkiyama. Watakila a hisabi mutum ya tike, ana ta'awu abun ba daɗin gani. Sanadiyar yayi ma wancan bawan Allah bakin ciki, annabi ya ce Allah zai yayi maka abin da zai faru a wajen hisabi. Annabi ya ce man yassara an mu'sirin, duk wadda ya sassauta man yassara ala mu'sirin, duk wadda ya kawo sauki ma wani wadda yake cikin kunci, yassarahu Allahu fi dunya wal akhirah, Allah zai kawo mai sauki duniya da lahira. Wa man satara musliman satarahu Allahu fi dunya wal akhirah, duk wanda ya suturta musulmi, ya rufa mishi asiri ko ya suturtar da shi, satarahu Allahu fi dunya wal akhirah, shi ma Allah zai suturta shi a duniya da lahira. Wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akihi, Allah na shirye wajen taimaka ma bawa, matukar bawan zai taimaki dan uwansa. Waɗannan su ne ayyuka na dukiya wadda za ka ribaci dukiyarka. Amma idan ba wannan ba, za ka sha mamakin dukiya, za ka sha mamakin dukiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karanta alhakumut takathur, yace ya qulu ibnu adam mali mali, yace zaka ji dan adam yana kudina dukiyata, wa halaka ya bana adam min malika illa ma akalta fa afnait. Annabi yace yanzu kai dan adam kana da wata dukiya ta kace, in ba abinda ka sa a gaba ka ci ya kare ba. Aula bista fa ablait,
ko kuma abin da ka sa a jikinka na tufa ko takalminka ko hularka ko mota ko wani abu da ka saya ka yi amfani da shi ka kashe, annabi ya ce kana jin kana da wani abu a dukiyarka naka ne? Au tasaddaqta fa ambai, ko kuma abin da ka dauka kai sadaka ka mika, annabi ya ce in dai dukiya ce, annabi ya ce ba taka bace in ba ɗayan ukun nan ba. Abinci ne ka saya ka ci ya ƙare, annabi ya ce to ka tsira da na bakinka. Tufa ne ka saya ka sa ka kashe, yanzu wacce take jikinka ai za ta iya shiga gado, kaga yanzu ba taka bace taku ce. Rigar da take wuyanka alhaji har yanzu taku ce, domin yadda ka saka kuma za a zo a sata a gado, wani ma ya saka. Annabi ya ce to amma in ka saka ta mutu, annabi ya ce to ka tsira da riga. Ko abin da ka miƙa sadakarsa, yau idan ka ɗauki sadaka ka bayar bayan an sha ruwa ka rasu, za a je a karɓo araba da gado ne? Annabi ya ce to ka tsira da wancan. Annabi ya ce in ba ɗayan ukun nan ba, annabi ya ce ka daina damuwa da kuɗina. Ka ci, ka sha, ka yi sutura, ka taimaki wadda za ka taimaka, in ka mutu ma bukata ta biya. Ba laifi ba ne ka bar dukiya ma 'ya'yarka matukar dukiya ce ta halal, amma kar kuma tara musu abin da za su rayu da shi ya sa kai kuma ka gagara hidimta ma kanka domin lahirarka. Jama'a mun fahimta? Saboda haka yana daga cikin mafi alkhairin abinda Allah zai nufe ka da shi a rayuwa ka samu tsira a sauki, shine sanya dukiyarka cikin hidima wa addini ko hidima wa bayin Allah. Allah ya samu dace. Allah ya ce innal ladhina yatluna kitaballahi, lalle waɗanda suke karanta littafin Allah, wa aqamus salata kuma suka tsaye da sallah, wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya, suka ciyar suka taimaka daga abin da muka azurta su da shi a sirrance da kuma a bayyane, yarjuna tijaratan lan tabur. Allah ya ce suna haka ne don su yi kasuwanci, suna fatar wata kasuwa da ba za ta yi kwantai ba, wata kasuwa da ba za a tafka asara a cikinta ba. In kai sadaka ka sha, garanti kenan. Garanti kenan. Amma idan ka saro ne kana jira ka sayar, komai zai iya faruwa. Amma in sadaka ne to garanti ne wannan. To ka dinga duba nan kana duba can. In ka sayi fili a nan, bai ka sayi fili a can. In ka sayi gida a nan, ka sayi gida a can. In ka yi tanadin abinci a nan, ka yi tanadin na can. In ka tsaya a nan, to za ka sha mamaki. Za ka sha mamaki. Allah ya samu dace. Allah ya ce liwafiyahum ujurahum, domin Allah ya cika musu sakamakonsu, wa yazidahum min fadlihi, kuma ya ƙara musu daga falalarsa, ya ƙara musu saboda falala irin ta Allah. Innahu gafurun shakur, lalle Allah mai yawan gafara ne, Allah mai godiya da jinjina ne ma waɗanda suke da'a. Allah ya samu a cikinsu. Da sai Allah ya ce مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. Allah ya ce wallazi auhaina ilayka min alkitabi, wannan da muka yi wahayinsa zuwa gare ka na littafi ba alqur'ani ba, huwa alhaq. Allah ya ce shine gaskiya tsantsa. Idan kana neman abun da yake gaskiya 100%, wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazala, to shine alqur'ani. wa bil haqqi nazal wa ma arsalnaka illa mubashiran wa nadhira. Alqur'ani Allah ta shine tsantsan gaskiya,
a wani buye ce kuma larai ba fi. In ka ga magana a Qur'ani Allah ce ba wani kwana-kwana, gaskiya ce, gaskiya ne, Allah ce da babu kokonto a ciki. wallazi auhayna ilayka min alkitabi, wannan da muka yi maka wahayinsa na littafi, huwal haqqu, Allah ce shine tsantsan gaskiya, musaddiqan lima bayna yadayhi, yana gaskata abunda ke gaba gare shi. Ya gaskata taura, ya gaskata linjila, ya gaskata dukkan manzannin Allah da suka zo kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya gaskata dukkan littattafai da Allah ya saukar kafin shi alqur'ani. Allah ce littafi ne na gaskiya, bai yi musun wani gaskiya da ya zo kafinsa ba. Jama'a mun fahimta? Saboda ka in ka rike alqur'ani ka rike hablullahi almatin, in ka rike sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka rike hablullahi almatin. In ka ga magana a Qur'ani haka abun yake, haka abun yake, ba zai canzu ba, ba zai gyaru ba, ba zai musanyu ba. A suratul sad ne dai Allah yayi wa'azi sai ya ce wala ta'lamunnahu ba'da hin. Allah ce bayan dan wani lokaci za ku gane gaskiyar labari. Haka ne ko ba haka? Haka ne. Amin. Allah ya ce inna Allaha bi ibadihi lakabirun basir. Lalle Allah game da al'amarin bayinsa masani ne kuma mai ganin abin da suke aikatawa ne. Kenan duk abin da muke yi Allah yana kallon mu. Kullum ka dinga tuna duk abin da kake yi Allah yana kallon ka. Ka dinga tuna Allah yana kallon ka. Allah yana sani da abin da kake yi. Mutum sai ya zama mai tadabburi, mai nazari cikin ayoyin Allah, zai iya tsinkayan abubuwa da za su zama shi jagoranci zuwa ga tsoron Allah. Duk dokar da ka taka daga cikin dokokin Allah, duk dokar da ka taka daga cikin dokokin Allah, Allah yana kallon ka. Kuma shine mai hisabi. Kai kuma ka damu kana ɓoye ayyukanka ma waɗanda ba su hisabi, baka damu kuma wanda yake hisabi ya gani ba. Kaga ai ka rufe kofa da barawa a ciki. Wadda bai isa ya sa ka a wuta ba, in za a sa ka a aljanna bai isa ya hana ba, shi hankalinka na tashi ya ganka kana laifi. Wadda kuma zai yi hisabin mai wutan mai aljannan, shi kuma bai dame ka ba don ya ganka. Kaga ai basira ta bata. Allah yana ganin mu, yana ganin ayyukan da muke. Allah sai ya ce thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina, sannan sai muka gadar da wannan littafi na alqur'ani. Allah ya ce alladhina istafaina min ibadina, ga waɗanda muka zaɓe su daga cikin bayinmu, su ne al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ummatan wasata. Annabi ya ce ku ne al'umma ta ƙarshe a duniya. Annabi ya ce amma ku za ku fara shiga aljanna. Sallallahu alaihi wasallam. Al'umma ce ta musamman da Allah ya zabe ta. Al'umma ce ta musamman. Malam, kasantuwarka cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an kare maka yawa da yawa. Da yawa. Mutanen annabi Nuhu da suka karyata ai sun ji jiki. Adawa haka, samudawa haka. To mu da aka zo kanmu sai Allah ya ce manzo Allah akwai alfarma da ya mana. Wa ma kana Allahu li yu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Wa ma kana Allahu li yu'adhibahum wa anta fihim. Allah ya ce Allah ba zai yi musu azaba ba al'ummar ka matukar kana raye a cikinsu, kana cikinsu, a zo a halakar da su, a murkushe su. Allah ce ba za mu yi musu haka ba. Sai ce kuma ma kana Allahu mu'adhibakum wa hum yastaghfirun. Allah ce kuma ba za mu yi musu azaba ba in suna istighfari. Malam iskancin da ake a wannan al'ummar yanzu, in ba dun wannan damar da aka daga mana kafa ba, ai da labarin ba haka yake ba. Ai da labarin ba haka yake ba. Labarin ba haka ba ne. Dan kasuwa ne, shinkafa ne a sto ɗinsa dubban buhuhuna, samari majiya ƙarfi ake sawa, ana farkewa
ana soka irin wannan cukuman nan yana tsiyayewa. Idan an tsiyaye kamar mudu ɗaya ko mudu ɗaya da rabi ko mudu biyu sai a ɗan gyara bakin sai a tura bun wannan ma a saka, kuma wannan zaluncin a garinsu yake. Sai an rage shinkafar, sai an rage sugan. Idan litan mai ne sai an matse shi. Shi ya yarda akwai drop na mai da zai ɗiga, to bai da nashi ya diga a na customers ba, sai dai na customers a matse ya diga a nashi. Wani kuma sai ce wai wannan kudin zai hada yi sadaka da shi. Shi dan a caban ne ya ce ma kudin sai na so a yi mai sadaka da shi. Alhaji shi mai keke na ne mansa da ya ragun ne ya ce ma kudin mansan yana so ka mai sadaka da shi. Haka ne. Idan injin ya zan ba zai ba da abin da ake so ba, dole sai ya dan gota, to shi ya bar gotawan a gota a nashi ba zai yadda ba, to sai a yi yadda zai gota a na customers. Kuma za ka samu kaso 7 cikin 10 na duk masu shan mai a gidan mansan yan acaba ne da masu keke napep da masu karamin karfi. To wai mai tsoron Allah ne ba zai ce to irin wannan ranar a hada, in an hada sai a je a yi sadaka da shi. Ka yi sadaka wa kanka, da ka biya su kudin su ranar alkiyama, da ka biya su. Su masu keke napep ne suka ce maka sauran man su da ya makale a injinka a hada a yi sadaka da shi. Ka yi sadaka da kudinka. To wannan ba masu tsoron Allah ne. Banda wadda kuma manajoji ne za a shirya abun, shi mai gida. Idan an gama kuma abin da aka hada a dan yayyafa wa sauran abokan aiki. wallahi da ku yi amansa. In kaga wannan kudi baka biya ba, baka mutu bane, amma in ka mutu zaka biya. To haka ne, a yi ta farke buhuhuna ana rarrage abinci. Kuma matsalar ita ce watan cutan yana cutan wanda ya fi karfinsu ne. Ina ma waɗansu manyan azzalumai ne da suka fi shi yake zaluntar su, to zai huce ne akan ƙanana. Galibi za ka samu duk wanda ya mallaki gidan mai mallakansa, za a iya sati yana sai da mai. Duk wanda ya shiga gidan man ya sha mai, za ka samu shi alhaji ya fi shi karfi. Yanzu akwai godiya ma Allah a zalunci wannan? Kai da kake iya sauke tireloli na shinkafa, yayi za ka zo ka zalunci mai sayan buhu ɗaya? Kai da kake ɗauko tireloli na suga, yayi za a yi ka zalunci mai sayan buhu ɗaya ko buhu biyu ko buhu uku? To haka mutanen annabi Shu'aibu suke. Shi ne yake ce musu wa inni arakum bi khairi. Nace na lura ba ku mawadata ne, amma kuma kuna cutan masu kananan karfi. Allah ya sa mu dace. Malam, duk abin da kai wallahi wa kanka kai ba. Duk abin da kai wa kanka kai wa. Shi kuma wa'azi da ma amfanin sa kenan. Kana yin abu ba kyau a faɗa ka gyara. In ranka ya ɓaci kuma Allah ya baka haƙuri, za a haɗu. Allah ya baka haƙuri, za a haɗu. Wallahi annabi ya ce idan in alluran mutum ne ta makale abinka, annabi ya ce wallahi sai ka biya shi. Za a biya ko ba za a biya ba? Za a biya. Za a biya. Allah ya ce thumma awrasna alkitaba alladhina istafaina min ibadina, sai muka gadar da wannan littafi na alqur'ani ga waɗannan zababbun bayi da muka zaɓe su ne al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam min ibadina, daga cikin bayin. Allah sai ce faminhum zalimun li nafsi, daga cikin su Allah ce akwai masu zaluntan kansu. Yanzu ba an zaɓe mu da alqur'ani ba? An shiryas da mu da shiryar alkur'ani. Allah sai ce to waɗannan da aka ba su alkur'anin kuma sun kasu gida uku. Faminhum zalimun li nafsihi, Allah ce akwai wadda daga cikinsu Allah ce yana zaluntan kansa. Take dokokin Allah, a sha giya, a yi zina, a yi sace-sace, a ƙi zuwa jam'i,
ganan dai abubuwa da yawa na dokokin Allah. To duk wanda ya taka wata doka ta Allah a Qur'ani sai ka ji Allah ya ce faqad zalama nafsa wa man yata'adda hududallahi faqad zalama nafsa. Allah ya ce duk wanda ya taka dokokin Allah, Allah ya ce ya zalunci kansa, ya zalunci kansa, wa kansa yayi wa bari, wa kansa yayi wa bari. To a cikin wannan al'umman fa minhum zalimun li nafsihi, akwai wadda mai zaluntan kansa. Allah ya hana ije ya aikata, Allah ya yi umarni a yi ya ƙi ya yi. Wa minhum muqtasidun, Allah ce akwai kuma wadda suke matsakaita, shi abinda Allah ya hana ya hana, abinda aka wajabta mishi ya tsaya a kai, amma babu daɗi babu ƙari. In yi azumin Ramadan to sai wani Ramadan, in yi sallan farilla ba nafila sai wata farilla, in ya cire zakka ba sadaka sai kuma wani zakka, in ya tafi aikin hajjin nan sau ɗan shi kenan. Muqtasidun, shi bai yi baya ba, shi bai yi gaba ba. Wa minhum, Allah ce sabiqun bil khairati bi iznillah, Allah ce akwai kuma wadda ya tsere wajen aikin alkhairi, ayyukan alkhairi da izinin Allah. Za a yi nafilan kafin a yi sallan, in an yi sallan a sake nafilan, a yi zakkan a yi sadakan. Wani sadakan da yake yi da dukiyarsa, yawan sadakar ya fi yawan zakkan da yake bayarwa. Akwai su da yawa, zai yi aikin alkhairin ya ƙara, yayi ya ƙara, yayi ya ƙara, sabon Allah kuma haramtattun abubuwan ya kame, shi makaruhi ma ya kame kansa. Sabiqun bil khairat kenan, waɗanda suka tsere wajen ayyukan alkhairi bi iznillah, Allah ce da izinin Allah. Domin duk abin da kaga mutum ya dace to taimakon Allah ne, dabararsa da wayonsa bata isa ta kai shi zuwa ga wannan matsayin ba. Allah ya ce zalika huwal fadlul kabir, Allah ce to wannan ba da littafi da Allah ya yi ma wannan al'umma, Allah ya ce babban falala ce wacce take mai girma. Zalika huwal fadlul kabir, wannan ita ce falala mai girma, ko mutum ya dace da tserewa wajen aikata ayyukan alkhairi. Allah ya ce wannan ba karamar falala bace, babbar falala ce da Allah ya mishi. Jannatu adnin, jannatu adnin yadkhulunaha yuhallawna fiha min asawir min dhahabin wa lu'lu'a wa libasuhum fiha harir wa qalu alhamdulillahi alladhi adhhaba anna alhazan inna rabbana الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب. Allah ya ce jannatu adnin, gidajen aljanna na zama. Domin daga lokacin da dan aljanna ya samu aljanna to kuma la yabguna anha hiwala, Allah ce baya son kuma transfer ko canji. Duk inda ya samu kansa a ciki to ya samu wajen zama. Amin, amin, amin. Allah ya ce jannatu adanin, gidajen aljanna ce ta zama, yadkhulunaha, za su shige ta. Su waɗancan zalimun li nafsihi za a yi musu azabansu daidai gwargwadon abin da ya shafi laifuffukansu, su masu zo su shiga aljanna. In Allah ya ga dama kuma ya yafe musu. Muqtasidun, su ma za a ba su sakamakonsu a gidan aljanna. Sabiqun bil khairat, wa sabiquna sabiqun kenan. Kasan aljanna ne duka tawagar yan aljanna ne, amma wani ke wani kawai yake. Hanyar sa daban, layin su daban, ta inda za su bi daban. Da ce assalamu alaikum. Idan assalamu alaikum, assalamu alaikum. Insha Allah ba za mu shiga wuta ba. Ba za mu shiga wuta ba. Insha Allah ba za mu shiga wuta. Ba za mu shiga wuta ba. Allah ya ce jannatu adanin, gidajen aljanna ne na zama, yadkhulunaha, da yan aljanna za su shige ta, yuhallawna fiha, da a musu kwalliya
a cikin gidan aljannan min asawira na warewari mundaye min zahabin na zinari wa lu'lu'a da kuma lu'lu warewari a duniya ne structure kan ba zai ba da adon yayi kyau da warware ba, amma wankan gidan aljanna da warware ake malam zinare lu'lu'u insha Allah insha Allah wannan bakin cikin shedan yake yi ba yi so ya ganka a cikin wannan liyafar, ba yi so ya ganka a cikin wannan walwalar, shi yasa sai ya je ta cuna maka waɗansu abubuwa da za su bata maka lahirarka. Wani fa bala'in da yake cikin masturbation, to dan masturbation me ya more a duniya? Kai kadai ka dinga azabtar da kanka kuma ƙarshe ka je ka shiga wuta a kai. Me ka samu, me ka ribata? Kaga masifa ce kawai irin ta shedan, masifa ce irin ta shedan. Haƙuri za ka yi, ita aljanna ka lura wurare da yawa Allah sai ce bi ma sabaru, saboda haƙurin da kuka yi, haƙurin da kuka yi. Duk abubuwan nan da kake gani haƙuri ne. Kasan wani ya ga usta sai ya ɗauka bai waye ba ne, a haƙuri ne kawai, ba wani abin da ka sani da bai sani ba. Haka ne, ba abin da ka sani da bai sani ba. Rashin arziki yana zuwa makaranta a koya ne? Akwai wani ashar da wani zai yi yanzu a ce kai ka ce sai ka je makaranta ka koyo? Jan baki ne aka ce ka zo ka ja shi ka je makaranta? Haka ne ko ba haka ba? Haka ne, haka ne. Saboda haka akan lalacewa har ka dinga kallon wani bai waye ba, kai makaranta ka je aka koya maka? Ba makaranta ka je ba, to me abun wani ba kauye a ciki? Da abin da ake zuwa a nemo certificate akai ne sai ka ce to shi bai je ya nemo ba. Jama'a mun fahimta? To karka yadda sabon Allah ya burge ka, shedan ne kawai ke tona maka rami, kuma abin da yake so ya raba ka da wannan jin daɗin. Allah ya ce yuhallawna fiha, za a yi musu ado a gidan aljanna min asawira daga mundaye warewari min zahabin na zinare wa lu'lu'a da kuma lu'lu'u wa libasuhum fiha harir, tufansu a gidan aljanna Allah ya ce harir ne. Wa qalu in aljanna da su ce alhamdulillahi alladhi azhaba anna alhazan, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah wanda ya tafiyar mana da bakin ciki. Kasan shi bakin ciki kuɗi baya tafiyar da shi. Yadda ka ga ranka ke ɓaci, haka ran shugaban kasa yake ɓaci, haka ran gwamna yake ɓaci, haka ran babban alhajin garinku yake ɓaci. Kuɗinsa bai isa ya sa kan ransa ya ɓaci ba. Zai fi ka gina gida mai kyau, zai fi ka shiga mota mai kyau, zai fi ka cin abinci mai kyau. To shiga mota mai kyau yana hana aikuka ne? Cin nama yana hana ayi kuka ne? Baya hanawa. Alhamdulillahi alladhi azhaba anna alhazan, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah wadda ya tafiyar da bakin ciki ga barin mu. Inna rabbana lagafurun shakur, lalle ubangijinmu mai yawan gafara ne mai godiya. Alladhi ahallana daral muqama, wadda ya saukar da mu ya ba mu masauki a gidan dawwama min fadlihi, daga falalarsa. Domin dama annabi ya ce tsaban bin Allahnka da aikinka bai sai baka aljanna ba. Ka kasa a nan ka sai dai a ma falala, ka yi da'a, to yanzu tun da ka yi da'a a maka tukuici da aljanna insha Allah. Insha Allah muna ciki can insha Allah, insha Allah. Alladhi ahallana daral muqama, wadda ya saukar da mu a wannan gida na dawwama, gidan zama, min fadlihi, daga cikin falalarsa. La yamassuna fiha nasabun, ba wata wahala da za ta shafe mu a cikinta. Wala yamassuna fiha lugub, sannan babu wata gajiya, ayi aiki a gaji, babu aljanna. Ba shi bane Allah ce ma masana min lugu? Allah ce na halicci sammai da kasai da abin da ke tsakanin su a cikin kwanaki shida. Allah ce kuma ba mu gaji ba. To aljanna babu, duk gajiya anan ne, duk wani bakin ciki anan ne, duk wani wahala anan ne. Mala in ka dace da aljanna wallahi ka rabu da duk wannan damuwan kuma shikenan. La yamassuna fiha nasabun
wala yamassuna fiha lugub. Allah ce kuma gajiya ba za ta shafi in aljanna ba. To Allah ya sa muna ciki shigan farko insha Allah. Allah ya datar da mu sai mu kwana anan sai kuma gobe in Allah ya kai. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Amin. Amin.